Tabarakallahu masha Allah, nesa ta zo kusa, to ina gayu maza da mata, yara da manya. Allah ya koro mu da wanda shahararren photo design, ma'ana photo editor. Wannan ba kowa bane illa Abu Ali designer. Wannan shahararren photo editor yana editing din photo kamar dai wannan. Idan kana so ai maka wato editing photon ka ya haske, yayi subul sannan kuma tun ka sai to zai kyau, sannan idanunka su fito zai kyau, zaka koma is very nice. To shi ba wai yana aiki da irin waɗannan kananan editoci bane, irin su Photolab, Tommy App da kuma Turn Up da dai sauransu. Shi kawai wata fasaha ce da Allah ya bashi, ya zo ne domin ya gyara wa gayu fotunansu. Idan kana son a gyara wato budurwarka foton ta yi kyau, yayi haske subul kamar haka. To wannan shahararren photo design din, ma'ana photo editor, ba anan kadai ya tsaya ba, zai zana ka a carbon paper kamar dai haka. To wannan shahararren editan wato Abu Ali designer ba a nesa da ku yake ba, yana nan a Gwaranyo local government, shiyar Abuja area. To domin neman ƙarin bayani za ku tuntuɓe shi a nambar wayarsa kamar haka: 07040515321, ko ku tuntuɓe shi a account ɗin Facebook ɗinsa kamar haka, ko ku tuntuɓe shi a account ɗin Instagram ɗinsa ma'ana IG kamar haka, ko ku tuntuɓe shi a account ɗin TikTok ɗinsa kamar haka, ko ku a YouTube channel ɗinsa kamar haka. To sai